rena ne ba. Yola da bigare su buri ya cika, musamman ya cikin ƙasa ba wai ba, musamman ya cikin ƙasa ba wai ba, musamman ya cikin ƙasa ba wai ba. Mushannan ƙasa ta a gaishe ku, maza mata ina ta gaggaishe ku. Mu dai mun yaba da aikin naku, haka ne mun yaba da aikin naku. Allahu kadai yake biyan ku ku gane, aikin da kuka yi muna ta yin san barka. Aikin an sanya shi ma ilimi ne, aikin likitoci shi ma ilimi ne, jandarma da soja shi ma ilimi ne, polis da duwane shi ma ilimi ne, garda osborai shi ma ilimi ne, aiki na jarida shi ma ilimi ne, masu aikin kamfanoni shi ma ilimi ne, masu aiki na ruwa shi ma ilimi ne, masu aiki nishelan shi ma ilimi ne, aikin safar famfe shi ma ilimi ne. Dukkan ma'aikatan ga sun yi ladabi ne, gun mushannin su ba su yin jayayya. Elaba ne kira kudin biyayya, komai kuka nema kuna samu. Manya ne kira a tsakaninku, ku girmama na ƙasan ku ba laifi ba. Kuma na ƙasan ina ta kiranye, ku girmama na saman ku ba tsoro ba. Ku haɗa kawunan ku yi aiki tare, ku gina ƙasar ku kun ga shi ne daidai. Iyayen yara sai ku ba da haɗin kai, ga malaman ɗayan ku shi ne haɗa kai. Abdulhadi abin da ya sanayo, waƙar nan karatu ya lalace. Baya da yanzu amma idan kun lura, ba a haɗa su wanga zance haka ne. Mu dai rayuwa mu san me muke yi, komai farko yana dafa ƙarshe. Mushanni Allah ya ƙara tsare ku, bukatu na ku rabbana ya cika su. Ni dai ba kamar ku na haka ne, dan ilimi da shi ake yin komai, ilimi da shi ake yin komai, na ce da shi ake yin komai. Doni zan tsaya cikin waƙata, Abdulhadi Maraɗa kun je gari na.